Wai amma kana ne fa yunwa nake ji alkuna. Kwado da gilas. Yunwa cin bala'i. Ai fatan da aka hore ka da gidanku yake nan ka samu matsala. Kullun he snap kake kai ba kyau ba. Kai mai buri da wando. Dan ba dukkan hina fi kyau wannan. Wallahi fi ke. Oh wahi amma ai kenan. Sai abu ya wuce kenan. Ho? Wallahi. Oh har yanzu. Kai ma kullun video call kai ma yan video call. Ba zan shege ka cikin sauki ba. Na gana ma za ku kunna. Ta uba mu ke baki gani kokolwanki na kifi ne. Zaki buga mu haka ba za ki ba mu hakuri ba ne. Kai ni zan baka hakuri. Ka bangaje ni kai ka ce in baka hakuri. Mu ba karamin ki bane ba mu za ki ba hakuri ba. Wan wai ka biyo fa akan hanya ta nake. Ba ki ba mu hakuri ba za mu shi ba mu nan. Hakuri kaje so in baka? Ni zan baka hakuri. Ka kashe shi. Subhanallah. Kai me yake san kai? Ma an taya mai. Yage dan gidan maman iyabo. Awa dan Allah garje da kai haka. Sai ke aure tare aure mama da kure mure. Kai hakuri mana. Kunnan mutabe sai nuna. Kai hakuri mana. Kunnan. Ha ba amma kai ba. Ya za ka dauki hannu ka an taya wannan karaman alakin. Ha ba. Wallahi ba sai hakura ba Allah kyale mu. Kai hakuri mana kai. Kai hakuri mana. Ai kai hakuri mana tun nan ce kai hakuri ka hakuri mana. Ka zo ka rama. Kenan zai hakura. Zai hakura amma nuna mana gudiman da ta buga mana kunni. Kai wani guduma hannu gaya ba guduma bane ba. Hannu gaya. Ba gudima bane. Hannu ne gaya. Sai ka sai hurzikiri. Wanda ke ne ka mutu ne a duniya kake fa. Kai hakuri. Kai hakuri. Kai hakuri mana. Ulun sai arama. Allah. Ulun. Ana ta baka hakuri kai hakura. Abel mu burama. Kai. Ya mutu bam kibam burama. Ne harama ne harama. Ka zo ka rama. Burama. Kai nake jira ka zo ka rama. Ka ji zo ka rama. Je ka. Yage bai rabe. Ne harama mana. Mu sai arama. Zo ka rama. Mu sai arama. Ayi hankura Allah. Dan yarbawa. Mala Kasim. Yaya. Wayya ne ya kamata dan Allah kaga fa jiran ma ya kamata mu tafi wallahi. Wallahi wani channel ne wannan muke sacin ne. YouTube channel kake sacin? Channel na Umar a Duniya Arewa TV. Umar a Duniya Arewa TV. Wallahi kisa tana sakin wannan shirye-shirye na mu gyara halinmu da kuma interview comedy wanda zaki ji ana da halinu ya mariya da mi zango ya buga ta da kasa. Shine muna sacin saboda kisa shirye-shirye ne tana kayatarwa. Okay, confirm ina ganin abubuwan nan suna tafiya. Da Allah yi min subscribe, faɗi min sunan nima ne subscribe. Ke yi sacin Umar a Duniya. Umar a Duniya Arewa TV, Umar a Duniya Arewa TV. Arewa TV. Kin gansi ko? Kau gashi nan kau na gani. Na gaya miki yayi. Kai gayan nan yana bala'i. Duk ranar Juma'a ne tana sakin shirye-shirye nata na mu jara alimu. Walla karki manta ki mata subscribe sannan ki danna mata karorawa. Wallahi na danna mai karorawa na mai like. A yau da daddare yau idan na shiga channel din nan na dinga bala'i kenan. Mu anta ya koyi inda ake jiran namu. To shikenan ba matsala. Ba mu sala Mustafi.